Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanka da zuwa wannan channel tamu mai albarka wato kon Kannywood a yau. Da farko yau za mu gabatar muku da jarumai mata guda 10 wanda suka fi kuɗi a cikin shekarar 2022. Insha Allah cikin bidiyon nan namu za mu jero muku jarumai mata guda 10 wanda suka kasance masu kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. To don Allah da Annabi idan wannan ne zuwan ka na farko cikin wannan channel ta mai albarka, to Allah ka tunna wa alamar subscribe kana da ganin alamar ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun ɗora bidiyon mu za ka samu sanarwa nan take. Mun gode, bari mu shiga cikin gundarin bidiyon namu na yau.